shi kun tashi da wannan rashi ya kuka ji? To sai dai mu yi masa addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Kamar wani irin gibinsa zai bari musamman a daidai lokacin da halin da Najeriya take ciki da yadda yake wa azuzzukansa na kira a zauna lafiya? Babu shakka wannan babban rashi ne, ba ga mu mutanen arewa kadai ba, ba kuma ga mutanen Najeriya kawai ba, ga dukkan faɗin duniya gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah ka yi wa mala rahma, Allah ka yi wa mala rahma, Allah ka ji kan mala, Allah ka ji kan mala. Sun fada hanyar